Guys, welcome back to my channel. Today I'm in the biggest tomatoes market in Kaduna State, Nigeria. I'm here to ascertain the price and the challenges that the traders have or the traders face. So guys, for more interesting videos like this, don't forget to subscribe to my channel, like my channel, follow us on all our social media handles. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Sani. Kasuwancin da nake yi ya yana ya zama wani abu ne wanda yake ya zama kamar magician. Yau zaka sayar da kaya. Sayar da kaya 3000 yau. Zai iya yiwa gobe kan kaya koma 10,000. Yanzu nawa kaya din? Yanzu nawa basket tomato nawa? Abinda muke farashi yanzu 2,500 babban kwando ne. Okay, big one is 3,500. Babban kwando 3,000. Babba wanda yake yana da cika. Aka iya samun shi 3,500. Okay, 3,500. Akwai wanda ya kwana dan shara aka iya samun shi 2,000. Okay. Mati muna nan muna business. Muna dan buga bugari abin da muka samu. Akwai wanda su manoma ne. Su suna yin noma. Amma mene matsalar su ba su da kuɗi wanda za su sai taki su sai iri da sauran wasu sponsor da za su da yawa mutanen mu kasa kashi biyar za a iya samun kashi biyu duk manoma ne amma mene matsalar su rashin jari in suna da jari za su noma shinkafa su noma dawa su noma masara su noma tumatiri tattasai duk wani kayan miya da kayan abinci in suna da jari za su noma shi sannan kuma za a samu sauƙin tsadan abinci Guys, people have heard from the trader how the challenges that they face in terms of machineries, in terms of facility. They need facility to enable them to boost their business. So for more interesting and entertaining videos like this, don't forget to subscribe to my channel, watch my channel, like my channel, follow us on all our social media handles. I'm Daniel reporting from KCTV. Wata matsala wanda yake a cikin ɗan kasuwar mu gaba ɗaya ba kowa bane yake da jari wanda zai yi sana'a sannan kuma akwai wanda suka kawo mana form a nan mu kasuwar tumatiri akan cewa za a kawo mutane tallafi na jari wanda za su rinka sana'a da wannan maganin an zo an ba mu form sun nan mun ciccike bacin mun gama ciccikewa komai da komai ba wani labari da ya biyo baya so mu ba mu gane ba gaskiya ne wannan ko ko an zo an yaudare mu ne ko ya ne ne to magana na yanzu ana abu bisa nake magana ne ina fata mai girma gwamna excellency ya je ji maganan da muke yi ko ba ka sannan kuma ya bincika saboda shi shugaba ne kuma yana so
ya san matsalolin na ƙasa da shi saboda su ji daɗi su farin ciki cewa shi shugaba.